Kyawun kasuwa aka sa a siya a biya kuɗi malam ga oga akkara ne wannan kafin Allah yake. Sannan Ubangida karam dilan zinara hamshaki na birnin Gwara karami bawan Allah kamun Allah kake. Sannu Ubangida a karam dilan zinara hamshaki na birnin Gwara karami bawan Allah kafin Allah kake. Da sunan Rabbana mabuwayi Allah tabara zan fara. Sannu Ubangida a karam Mai yau har da kullum waka kai ka da fenin tsara. Sannu Ubangida a karam Rabu da dodabin baiwa wakar ogan mazarrera. Sannu Ubangida a karam A karami dilan zinare wannan kafin Allah yake. Sannu Ubangida a karam dilan zinara hamshaki na birnin Gwara karami bawan Allah kafin Allah kake. Sunanka sunan manya ne ka saba adalci. A karami dilan zinare mai kau da zalunci. Na birnin Gwara karami an shaida baka hayinci. Angon Antomi baban Ibrahim mutumin kirki kake. Sannu Ubangida a karam dilan zinara hamshaki na birnin Gwara karami bawan Allah kafin Allah kai. Sannu Ubangida a karam ga oga kafin Allah ka shanya la haula bai kwana yana sallah a taba shi kwai matsala. Oga ka rike Allah malama A karam mutumin kirki kake. Shi ya zauna kalau da al'umma bai rigima da kwastoma farashi na shi kwai kima. A karami akwai himma mai kauna ta al'umma. Ni birnin Gwari zan koma dan Allah shan musu oga ya yake. Wai ya yake. Sannu Ubangida a karam dilan zinara hamshaki na birnin Gwara karami bawan Allah kafin Allah kake. Sannu Ubangida A karam mai kyautar gida a karam ba wata gargada. a karam Shi ba shi da hasada a karam kuma bai halin kuda. a karam Akarani, akarani, akarani kafin Allah yake. mai kyauta da zinare daga kanka an kare mai kinka ya zare. Ogana ya kake shi hali jari yake gaskiya ita kan rike. Kai mutum na mutane ne mukiyanka ta kare musu oga ta kare musu. Don annabi a kai ni Saudiya Ma'awiya zana bar jinya in ka bani na shirya farar aniya ta zama laya ga lambar minan ta waya da na ji kiran waya sai murna yau zan je ni can gun annabi manzo